Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa a cikin ci gaban littafin Ubaid Malik kashi na 3. Fuskewa Abale yana ɗauke kai daga zancen Fadima ɗin. Ya mai da hankali kan Nuru da ke tambayarsa lafiyarsa da lafiyar kafarsa da ke ciwo. Saboda yawan tsayuwa da ya kashe kafafun. Saboda wani lokacin yakan fi awa 3-4 a tsaye. A daila gurin aikinsa ga kuma manyanci sai kafafun suke son fara gazawa. Fira suka hauyi sosai da abul ɗinsu kafin daga baya Nuru ta miƙe ta yi gurin amminsu don taya ta aikin sabuwar dahuwar dare da take yi saboda abul ɗin da ya dawo. Ba don haka ba da kunun madarar raƙumi suke yi su sha da daddare saboda 'ya'yansu mata ba sa cin abinci mai nauyi da daddare a al'adar sai ka yi aure ka fara hayayyafa tukunna. Sai magrib suka kammala lokacin Fatima har ta yi wankan yamma tana zaune ɗakinsa tana shafa wa jikinta mai ba tare da Nuru ta kalle ta ba ta ajiye kallabinta da ta zame daga kanta dogon gashinta ya bayyana wanda ya sa Fatima turo baki saboda ba ta yi tsayin na Nuru ɗin ba. Abu 3 ne Nuru take da shi duk nata kyawun da take jin dama ita Allah ya bawa duk ta hada da rarriyar shef din Nuru da ya fi nata sosai saboda hissin da Allah ya bawa Nuru da ƙarin cikin Nurun da ya fi nata shafewa saboda ita ta fi Nuru jiki sai gashin nan na 3 asalin yellow brown fatar amhara da Nurun ta ɗauko wanda ya fi nata. Wanka Nuru ita ma ta yo ta raka Maryam ita ma ta yo suka zo suka yi sallar dukkaninsu a tare kafin suka ɗunguma tsakar gida suka zauna cin abinci tare da iyayensu. A kallon yadda suke cin abinci Abul ke yi yana karantar su don sake tantance wacce zai bada. Nuru yake kallo sosai yana sake yaba sanyi da nutsuwarta sai dai sam ba zai iya bada ta ba saboda cutuwa za ta yi musamman idan ya yi duba da bai san takamaimai waye a cikin dela za a ba wa yarsa ba. Kallonsa ya maida kan Fadima wadda ke cin abinci a kiyaye ba ta son bata bakinta sosai. Sarai ya san halinta da babban burin son abin duniya shi yasa zuciyarsa ke wasu wasi a kanta don idan ta je giyar daular arziki da mulki suka buge ta yana tsoron ta zama wata mutum daban saboda tsananin son duniyar ta da jiji da kanta yana da yawa. Kowa ya san da wannan. Numfashi ya soke wanda ya sa Amme kallonsa saboda ta san tunaninsa tana lura da shi da yanda yake karantar su ita dai tun da abu ne na dole ba za a taba guje masa ba to a gaskiyance kwara a bada Fadima saboda tun da suna da wata yar ba za ta iya bari a bada Nuru ba dan ba karamar cutuwa za ta yi ba za ta iya rayuwa cikin sarauta ba sam. Tsabtatacciyar zuciya ne da Nuru za su gurɓata musu ita da rudin zallar mulki da dukiya. Gwara Fadima tana da zuciyar son abin duniya don haka za ta iya gugurmaya a cikinsu ta kwatanci kanta da ma 'ya'yan Nagestati da za ta haifa. Suna kammalawa dukkaninsu suka hau fira da abalinsu. Bayan Nuru ta tattara gurin ita da Maryam suka dawo suka zauna. No 554 U Malik Dela Apartment, Jericho Brighton, New York City. Mom, yar budurwar yarinya da ba za ta wuce 19 ba ta furta cikin nuna takaicinta da damuwarta a fili tana kallon takardun hannunta da ta ɗauka daga gaban madubin bedroom ɗin uwar tata. Karasowa ta yi idanuwa na cikowa da hawaye har gaban dining ɗin ta ɗaga takardun da ke hannunta tana cewa Mom, menene wannan? Cikin wata irin cikakkiyar irza da ta gama jininta ta ɗago a natse kamar bata fahimci damuwa da tarin bakin cikin da ta gani a tattare da babbar yar tata ba wadda ba za ta taba cewa yar tabce ba saboda ita ma tsufa ko wani manyance ba gama kama ta yayi ba sakamakon auren wuri na sarauta da aka yi musu da mijinta. Shi yasa yar tata ta zamto kamar wata kanwarta don ma ta fi yar kyawun jiki da
da ita kuma yar ta fi ta kyawun fuska nesa ba kusa ba saboda zallar kamar mahaifinta da ta ɗauko. Kallo ɗaya ta yi wa takardun kafin ta mai da kallon ta kan fuskar yar cikin wani irin sautin zallar iko da mulki ta ce, Afiya, menene naki akan waɗannan takardun da ke hannunki? Wannan tsakanina ni da abal ɗinki ne, so stay out of it, okay? Dire mata takardun ta yi da ƙarfi gabanta, idanuwanta na cikowa da hawayen baƙin ciki. Halin mahaifiyarta ta ce, Mom, wannan decision ɗin naki na nufin rabuwa da abal fa. Kin san abal magana ɗaya yake yi wanda idan ya yi babu wanda ya isa canza. Babu wanda ya isa canzawa. Mom, are you willing to take that risk? Idan ba kya tunanin kanki da rabuwa da shi, Mom, please ki yi tunanin mu ƴaƴanki. Idan ma ni ba kya tunani na, ki yi tunanin Farhat mana. Mom, Farhat ba za ta iya rayuwa babu ɗayan ku ba, tsakanin ke da abal. Idan kika yi signing wannan contract ɗin kika tafi Tokyo, shikenan fa kin bar Dela har abada, ba za su karɓe ki ba ko kin dawo daga baya. Please think and think and think and think, Mom. Karasa maganar ta yi, hawaye na gangaro mata, tana jin ina za ta iya sanya zancen mom ɗinta ta ajiye wannan rayuwa da ma ta fi ta turawa zama abin tsoro. Spoon ɗin Bolden na gas da aka soya da kwai ta kai bakinta tare da shanye sauran black lemon seed ɗin ta zari tishu ta goge bakinta kaɗan, ta miƙe tsaye sai a lokacin ta fuskanci Afiya ɗin da kyau, ta kalle ta cikin wani irin iko ta ce, Afiya, tuntun na san cewa zan bar Dela duk ranar da na karɓi contract ɗin Santiago Tokyo na jira na dama saboda ki ƙara girma ki yi wayon da zaki kula da ƙarfar hatsin na tafi. Haka ma idan na dawo na san zaki tsaya tsayin daka su karɓe ni. Santiago Tokyo babban burina ne da na girma da shi, na rayu da shi, don haka aure ba zai hana ni cika burina ba a yanzu da na samu dama. Idan kina son duk wannan kar a yi, a zauna lafiya, ki je ki yi conversion dan ɗinki ya bar ni na je Tokyo na yi aiki na, don ba zan bar aiki na da na ɗauko shekaru fiye da 12 ba ina yi akan tsantsar ikon sa da izzarsa ba. Wani numfashin mamakin mom ɗinta ta sake tana mata kallon. Mom, kin yi nisa. Ta sake sauke wani numfashin tare da gyara tsayuwa, ta kalle ta cikin sanyin murya ta ce, Mom, kin fi kowa sanin mijin da Allah ya baki. Idan duk duniyar Tokyo zaki je a baki, ba zaki samu abin da ya kai wanda kike samu a gunsa ba. Duk abin da zaki samu a duniya ba zaki samu abin da ya kai Ubaid Malik ba. Mom, ina sake baki shawarar ki zauna a ɗaki ki yi tunani abin da kike shirin aikatawa. Zaki rasa mijinki, 'ya'yanki biyu, dukiya, suna da matsayinki na matar Malik na Giza, wanda nake ji miki tsoron rasawa har abada. Ke mahaifiyata ce, ba zan so ki rasa duka wa'annan saboda abal shine abu na ƙarshe da na ce da mace za ta yi baƙin cikin rasa samunsa a rayuwa. Wani ƙayataccen murmushi Laila ta saki tare da dafa kafaɗar ‘yarta ta ce, Afiya, ke yarinya ce, kina son dad ɗinki fiye da komai, shi yasa kike ganin dukkanin hakan. Amma abin da baki sani ba shine dad ɗinki mutum ne da duk duniya babu mai juya su sai kakansa, wanda shi ma halinsu ne ya zo ɗaya. Ina ga zai fi ki nutsu, ki mai da hankali kan karatunki, ki kuma kula da Farhat don za ta shiga damuwa saboda bana nan, kuma dad ɗinki is a very busy man. Kasa cewa komai ta yi, ta bi bayan mom ɗin tata da kallon damuwa da baƙin ciki har ta haye sama. Masu aikin gidan ne kusan su 5 suka zo suka fara tattara kayan dining ɗin, suna da ƙaidata cikin tsananin girmamawa, duk da dukkaninsu sun girme ta, wasu ma sun haife ta, amma saboda matsayinta na babbar 'yar Malik suke ba ta mugun girma. Ko kallon su ba ta yi ba saboda halin da zuciyarta take ciki, ga baki ɗaya a jagula take. Ba za ta so auren iyayenta ya rabu ba akan iko
izza da isar dad ɗinta da kuma taurin kai da burin duniya na mom ɗinta ba. Farhat kawai take dubawa saboda yarinya ce sosai a kanta, saboda ita yanzu take da 8 years a duniya. Ba za ta iya ganin iyayenta sun rabu ba, sai dai babu abu ɗaya ta sani shine rabuwa kamar ma sun yi ne, don babu abin da zai sauya taurin kai irin na mom. Dad ɗin kuma ai shi kankat ne da ya fi ta zama riƙaƙƙe, sai dai tana jin tausayinsa saboda mutum ne shi mai tsananin ƙyanƙyami na komai. Suna rabuwa da mom za a fara kawo masa 'ya'yan manyan masarauta ko kuma ma za a iya kawo masa Nagestati, wanda ta san tsananin ƙyanƙyami ne ya hana shi ƙara aure kamar sauran 'yan Dela, musamman shi da yake Ubaid Malik na Giza. Hakan ne ya sa yake keɓe kansa a nan New York da iyalinsa, yana gudanar da rayuwarsa a aƙidance yadda yake son sa ba tarkacen hayaniyar masarauta, duk da ya san dole wata rana zai koma can da zama. Bedroom ɗinta ta nufa ta faɗa kan gado tare da rantsa idanuwanta hayewa ciki hawaye suka gangaro, ta share da ƙarfi cikin takaici ta ce, ba zan yi kuka ba mom, tunda haka kika zaɓar mana shi kenan, za mu runguma mu rayu kamar marayu, duk da muna da uwa amma ta zaɓi duniya a kanmu. Miƙewa ta yi ta faɗa toilet ta yi wanka, tana fitowa ta shirya a gaggauce, ta zari iPad ɗinta ta fito ta nufi librari ɗin karatunsu, tana ƙoƙarin fitar da damuwar da ke cikin ranta saboda mom ta yi nisa ba ta jin kira, saboda sun fi shekara akan wannan maganar. Ta ƙi barinta yanzu har ta karɓi takardun contract ɗin, shikenan komai ya zo ƙarshe. Dagowa ta yi bayan ta zauna cikin librari ɗin, ta kalla ƙaton makeken hotonsu na family da ya cinye kwatan bangon librari ɗin, ta ƙurawa ɗin ta fararen idanuwanta da nashi ne ta ɗauko zak, ba wai don tana tsananin son dad ɗinta ba, amma ba ta taɓa ganin mutumin da ya haɗa irin qualities ɗin ne da ya haɗa ba. Dad ɗinta is a 99% ta kowane fanni. Mom ɗinta akalla ta rintse idanuwanta ta buɗe tana cewa she is perfect, she is beautiful, tana da komai, but she is nothing confined to that, amma take son barinsa. Me yasa? Farhat da kanta ta kalla a hoton da ke hawaye da take riƙewa suka gangaro mata, tana miƙewa ta bar wurin, ta fasa karatun ma.